Duniyar mutuwa kashi na biyu. Bayan gama waya da matata, tunanina ya taru min a raina, damuwa ta dinga ƙaruwa, na shiga zurfin tunani ban farka ba, sai ji na yi direba na tambaya ta, wai shin yaranka nawa? Na ce masa yara na 4, 2 maza 2 mata. Ya ce Allah ya shiryar maka da su. Na ce amin, kai ma haka. Na kalli hanya, sannan na kalli sama, ina kallonta. Na kalli rana, sai na ga kaɗan ya rage ta faɗi. Na faɗi ina mai ƙura kallo, ya Allah, rahamarka nake kwaɗayi, ya Rahman, ya Rahim. Ban aune ba, na ji direba na neman izini na, wai yana so ya kunna sigari. Sai na ce, ya kai ɗan uwana, kai mutum ne mai daraja, kuma ina tsammani a tattare da kai akwai alkhairi mai girma. Ya za ka yardar wa kanka, ka ƙona kanka, ka ƙona kuɗinka, kuma ka tauye addininka a dalilin sigari, kuma a ƙarshe bata amfanar ka, sai dai ta cutar da kai, ta cutar da rayuwarka. Sai ya ce, ya kai ɗan halal, ka min addu'a. Wallahi na yi ƙoƙarin barin shan ta cikin Ramadan da ya gabata, amma na kasa, abin ya gagara. Sai na ce da shi, kai mutum ne da Allah ya bashi iko, amma ka kasa akan sigari. Na ci gaba da masa nasiha da shiryar da shi, shi kuwa yana saurare na, yana mai nadamar shan sigarin da yake yi. Bayan kammalawa ta, sai ya ce insha Allahu daga yau ba zan sake shan sigari ba. Na ce masa ina mai farin ciki, Allah ya tabbatar da damu akan addini. Kawai ni dai zan iya tuna cewa na jingina kaina a jikin ƙofar motar, ina tunani na rasa menene ya sa ni nake firgici, na rasa akan menene, gashi ina jin damuwa mai tsanani a wannan lokaci. Kwatsam sai jin ƙara mai tsanani na yi, gaba ɗaya ni da direban muka rikice. Na san cewa ta ce ta fashe, sai na ce ya rage sauri, sannan ya sanya alama, wato signal kenan, don sauran motoci su san mun samu matsala ne. Shi kuwa ko magana baya iyawa, ya kankame steering motar, alamun damuwa cike da fuskarsa. Lokacin kankani motar ta hantsila bangaren dama, ta bi runway, ta dinga gudun bala'i. Ni dai Allah ya taimake ni, ina ta faɗin la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ina jin kamar ina daga muryata da ita ne. Bayan nan na ji wani duka mai ƙarfi ta kwasan kaina, na ji tamkar harshen wuta ne saboda tsabagen zafinta. Motar ta wuntsila ba adadi har dai ta tsaya. A nan ne na yi ƙoƙarin fitowa in miƙe, amma na kasa ko ya motsa gaba ɗaya ta cikin jikina. Na ji wani irin raɗaɗi wanda ban taɓa jin irinsa ba a rayuwata. Na kasa magana, idanuwa na a buɗe suke, amma ba na iya ganin komai in ban da duhu. Can sai na ji sautin takalman mutane na gabatowa kusa da mu. Ina ji suna cewa kada ku taɓa shi, kanshi na zub da jini, ƙafarsa ta karye. Sai na soma jin numfashi na tsananta. Na ji wani irin zafi mai tsanani na tasowa daga kafaɗata zuwa kaina. Sai na ji suna cewa ina direban yayi ne. Sai na ji wani mutum ya ce, ku ji sautinsa can nesa yana neman taimakonku, mutuwa zai yi, ba makawa, ba iya motsi. Na ji raɗaɗin na ƙaruwa min. Ina ta tunane shin wannan ne ƙarshe na? Subhanallah. Na so mana dama mai tsanani bisa lokutan da na ɓata a rayuwata, ta ƙaita ayyukan alheri da na dinga yi a rayuwata. Yanzu gani lamarin da dole mai aukuwa ne, ba makawa. Sai na soma jin sautin mutane na ɓace min, duhu ya soma tsananta, idanuwa na raɗaɗi kuwa tamkar ana yayyanka jikina da wuƙa. Sai na ji kamar wani abu na makuro ne, yana hana iska zuwa min. A nan na tabbatar rayuwata ta yanke kenan. Can sai ga wani mutum ya zo min cikin tsananin duhu da nake gani, ya zo min da gemu fari fat. Ku biyo mu a kashi na 3 da yarda Allah don jin wani mutum ne wannan, me ya zo wa wannan bawan Allah da shi bayan mutuwarsa.
mai zai faru da wannan mutumin bayan mutuwarsa. Dan uwa, shin ka san kana shirin mutuwa ko kuwa kana tsammanin ta tsofi ce? Lallai akwai sauran aiki a gaba. To ‘yan uwa, ku biyo mu a kashi na 3 domin jin ƙarashin yadda lamarin ya kasance. Kada ku manta, wannan labarin yana koyar da mu rayuwar da za mu yi ne nan gaba bayan mutuwarmu. Mun gode.